Dan wasa nan ne gidansu budurwata, amma dai mun daɗe muna soyayya ban taɓa zuwa zance gidansu ba. Bari a aika kiranta. A kira kana son ka biku. Shinkai tana gani ka? Tana gani. Lahiya lau. Yayi. Ke, yau. Ke san akwara, wani gida take? To Allah ce kira mana a ciki ce wani na kiran da sauri. Iya an kai halar. Tana nan. Ta ce fata. Ke, dami. Wanda abba ta sun ya gane ta. Saboda bai sun ta hira da maza.